Wato ina ga shi kansa Dangote kuɗi yake son ara masa a gona. Triliyan 20. Ni kuma ko kuɗi a na gaba ɗaya kuɗin da yake gona irin triliyan 5 ne. Ne kawai da kina kawo na ban da ku. Da naga kina nan ne. A'a ina ci cika ba komai baby. Ina miki magana Dangote fa Dangote. Na gane baby ba dai me wannan kamfanonuwan manya ba. Shi nake faɗa miki akwai wani kamfanin sa ne da yake so ya tayar da shi. Kin gane? To shi ne yake son aramar kuɗi a gona naira triliyan 20. Kin gane? To shi ne abin da ya sa gaba ɗaya sai ga sai a hankali. Ko ba haka ba? Shi ma nan gaba so nake tunawa babbar yarinya wannan kayan ma na kwata-kwata ba na son ga kina ka. Allah baby? Allah kuwa. Wannan gidan naku ba da yake gani idan mutum ya zo in sa ka tafila ta rubuce. Ka ji ƙato. An yi flat da shi American design. Shae. Wannan kek din da yake gani ke za a samu na zamani ba irin yanzu ba. Dan Allah. Da Allah baby ka zo mu shiga ka gaida mama yanzu. Kin gane yanzu ba sai na shiga kawai ki ce mata dai ana gaida ta tunda kin gona kin zuwa nan. To shikenan. Wai ke kiran ka baby? Baby in shine ka daga dan Allah baby. Ka daga mana baby. Maya ana ta kira na. Ban gane ba. Dama shi yake ta kiran ka? Allah wannan kai kana da matsala ka zo kawai kana yarfin ka. Kai dama kai ne kake kiran shi? Inna kai ba na son sharri mu ga alama. Kai kana da wallahi. Dama shi ne yake kiran ka zaka mun ƙarya ka ce Dangote ne yake kiran ka ni za yi min shiru. Dama daga ganin kala kai shi zaka zo ka ce min wani wai Dangote na neman aron kuɗi a ni ka dube ka ga zubin ka mana. Ai akala yanayin jikin ka wallahi na san ma ƙarya kake wani Dangote. Yi min shiru. Bar kofar gidan ka san Allah zai dauke ka da mari bar gurin. Kai ya zo sai ba min gilla min ƙarya yake ku zo ku sa ƴan mata a gaba ku ta musu ƙarya ba ku da ko sisi kalli takalmi dinki. Shae.